Yanzu nan labari yake iske mu, an samu nasarar ƙwato mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara daga hannun wanda suka sace. Jama'a barkanmu da yau, sannan kuma da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka. Idan yau ka fara zuwa wannan channel mai albarka, kada ka manta da taɓa mana alamar nan ta subscribe, ka yi like, ka yi comment akan bidiyon nan domin ƙara mana ƙarfin gwiwa akan abubuwan da muke kawo. Bayan da ɗaukan tazarar lokaci da aka samu a social media na jinkirin ana jiran lokacin da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara su dawo, bisa dalilin 'yan fashin daji sun yi garkuwa da ita. Kamar yadda kuka sani a baya sun buƙaci a ba su kuɗi kimanin naira miliyan 9, wanda wannan kuɗaɗen dai a yadda bincike nuna ba su samu damar shiga ba. Amma duk da cewar yanzu mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ɗin ta bayyana, ba a samu wani cikakken labari wanda yake nuna cewar an biya kuɗin fansa ba. Hasali ma shahararren mawaƙin siyasar wadda aka fi sani da Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya wallafa wani faifan bidiyo ne akan shafinsa na TikTok, wanda yake tofa alhininsa zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki wadda suka nuna farin ciki da bayyanar mahaifiyarsa. An samu mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ɗin ne kamar yadda mutane suka bayyana cewar shi da kansa ya nuna an same ta ne a ranar Talata, wanda shi ne ya samu nasarar karɓo ta daga hannun 'yan fashin daji. A yanzu dai kamar yadda bidiyo ta nuna cewar Dauda Kahutu Rarara ɗin yana tare da mahaifiyarsa, suna nan zaune kuma cikin ƙoshin lafiya, mama ta koma cikin iyalanta. Ana wata ga wata kuma, kamar lokacin da aka sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ɗin, an samu wata damuwa ne wadda mutane suka dinga sukar ra'ayinsa. Wasu suna farin ciki da sace ta aka yi, wasu kuma suna baƙin ciki. Na hannun damansa kamar Aisha Humaira ta nuna alhininta da baƙin ciki kamar yadda mutane suke nuna farin cikin cewar an sace mahaifiyar tasa. Amma kuma mutane daga ɓangaren suna ganin cewar uwa bata bi uwa ba, tunda lokacin da ake sace iyayen wasu yana gani amma bai magana ba, wanda mutane suna ganin yana da ƙarfin faɗa a cikin gwamnatin nan take ba tafiya. Amma ya fito yake nuna cewar an samu tsaro a gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu, wanda wannan ya janyo cece-kuce kuma da mutane suke ganin cewar tunda abin ya biyo ta kansa zai gane kuskuren da ya yi. Komai dai uwa ce, sannan kuma ba za mu so a ce kowace uwar mutum ta shiga cikin wani halin ha'ula'i ba, musamman ma tsohuwa irin wannan, abin tausayi. Daga ƙarshe dai wannan shine faifayen bidiyon wanda ya wallafa akan shafin Dauda Kahutu Rarara, kuma yana bayyana wa 'yan uwa da abokan arzikinsa cewa tabbas mahaifiyarsa tana cikin ƙoshin lafiya kuma an same ta. Kuma masa fatan alkhairi, yana godiya matuƙa sosai da sosai. Da wannan muke naɗa faifayen shirin. Idan kuna buƙatar samun bidiyoyin mu makamancin irin wannan, kada ku manta da danna mana alamar subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi share. Wani fata za ku yi daga ƙarshe Dauda Kahutu Rarara dangane da samun mahaifiyarsa da cikin ƙoshin lafiya. Daga nan ɓangaren mu muna masa fatan alheri, sannan muna masa fatan Allah ya kiyaye. Allah ya sa nan gaba wannan ɓangaren mu zai ƙara fata mata da makamancin irin wannan. Dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya, ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Sai mu haɗu da kowa na sabon bidiyon da suke da ku a cikin